Lekle. Kula kai. Ma matsala da rayuwa. Shi magana shi kenan. Maza, ya, na ga naka rikice ake ciki. Wallahi maza na ga an kama kanin ka ana ta bugun shi a can waje. Kutumar uba. Kai. Ta bura uba. Uban waye? Riya ne wallahi. Na rata Allah ƙarya ne. Awo wala bura uba. Uban waye ta ba mun kai. Wallahi tallahi ranke din na nace da Allah ni ba da iska nake ba. Zonan. Wallahi tallahi ranke din wallahi ba da iska nake ba. Na nace da girman Allah shi tun da mu. Wallahi ba da iska nake ba. Lazo.